da ni matata uwar Mariya. Iya Aisha in kin ƙi ni kin yada ni. To anan za a ɗauka? Ya Aisha in kin ƙi ni kin yada ni, in zamto mata ce ni ya fi mun magani. Ya Aisha so na haƙiƙanan duniya. Ya Aisha matata uwar Mariya. Ya Aisha in kin ƙi ni kin yada ni, in zamto mata ce ni ya fi mun. A bus NWU student 来电，您要接听挂断还是静音Mariya. To an ɗan shakata ko da kiɗan ki yarda da ni. So in ɗan yi magana akan Mahadi Shehu, bari in ɗan yi magana akan Mahadi Shehu. Ni tun farko tun da na ga bidiyon Mahadi Shehu a kotu, na san akwai drama a cikin harkar. To amma abin tambaya a nan shine, na ga wasu mutane a social media suna watse Mahadi Shehu, amma kuma banga sun watse gwamnan Kano a wani lokaci shi ma wanda aka yi sharing wani bidiyo na shi. Bidiyon Mahadi Shehu da nake magana akai tun na farkon da yake gwada ba shi lafiya zuwa wannan na ƙarshen wanda aka gano rashin lafiyar ta bogici, wanda kuma a yadda nake kallon abubuwa a yadda Najeriya take, Mahadi Shehu zai iya aikata haka. To amma kuma wannan wasan kwaikwayon da ya fa baya nufin cewa maganganun shi ba abin dubawa ba ne. Ya kamata a matsayin shi na wanda ya bayyana matsayin whistleblower kuma ya fito da wasu abubuwa, to shi din mu aje shi a gefe. Duk abin da zai yi da duk wani abu da za mu gan shi a matsayin rashin daraja, mu fara aje shi a gefe. Abu mafi muhimmanci abubuwan da ya yi ikirarin ya binciko, so mu tabbatar da ko dai gazgatuwarsu ko akasin haka, wanda idan muka kasa yin haka kuma muka tafi muka je muna watse shi, to magana ta gaskiya ba mu kan mu adalci ba. Kuma kowa ya sani duk sanda ka fito da wani abu wanda yake gwamnati ba za ta ji daɗin shi ba ko ba ta ji daɗin shi ba ko wani abu makamancin haka, to gwamnati a shirye take ta da ta. A bus NWU student 来电，您要接听挂断还是静音wasu na suna tambaya wai ya kake Ibrahim MG Musa, kallon nake wani yana tambaya Ibrahim MG Musa, wani na sake tambaya wai ka dan gugu ne ko ko to kai ka da kidan nan da kafin ba ga shi ne to bari kila ya kare sai mu to amma dai magana ta gaskiya shine maganar shi akwai dubawa, a duba duk allegations ɗin da ya zo da shi a fara idan shari yake wa gwamnati sai a hukunta shi, idan kuma ya kasance abin da ya faɗa gaskiya ne to kamata ya ma a bashi tagomashi kamar yadda aka alƙawuranta cewa duk wanda ya whistle blowing kuma ya kawo ruwaya ta daidai yana da wani kaso na cikin abubuwan da ya tona, musamman waɗanda suka shafi
kuɗi masu gidan rana. A to wannan kenan dangane da mahadi. Mu kuma tafi kan magana ilimi a ƙasar mu ta Najeriya. Tsakani da Allah ilimi yana shan wahala. Yanzu kaga larewa ma kusan so ake a ce makarantu a rufe. Hato yau an faro daga makarantun wajen birni, musamman yanzu ka kalli Katsina boardings duka a rufe. In ka kalli Kano, makarantu da suke wajen ƙwaryar birnin Kano mai girma gwamna ya ce a rufe, ina nufin makarantun kwana. So me ya kake tunanin abin zai kasance? Shin wai wace hanya ya kamata a magance abin? Tambaya fa ne, wace hanya ya kamata a magance abin? Shin gwamnati ta da ra'ayin a magance abin ne? Idan gwamnati tana da ra'ayin a magance abin, shin effort ɗin da take putin ya isa ko ya yi kaɗan? Tsakani da Allah, idan aka ci gaba a haka ba fa mu da ƙasa. Su kuma mutane da suka koka a da ya kamata yanzu ma su zo su ci gaba da kokawa. In dai ba kawai kokawa da suka yi a da ta neman dama ba ce, yanzu sun samu dama za su yi shiru. Kamar irin 'yan samarin nan matasa wanda suke activist na social media, wanda zaka ga sun sako wani dan siyasa a waje suna mai a gaba suna mai saukali, da zarar ya kira su ya ba su wani abun duniya ko ya ce zo ka zama mun mataimaki na musamman harkar social media, ya kaji sun yi gum. Wannan ba mafita ba ce. So idan dai al'umma ta ci gaba da kasancewa a haka, to ta ɗauki hanyar zama baiwa. So za a ci gaba da bautar da ita, za a ci gaba da cin zarafinta, za a yi komai saboda ba ta da murya. So wannan kenan. Gaskiya shugabanninmu su sani kiwo ne aka ba su, kuma za a tambaye su game da abin da aka ba su kiwo ranar gobe. Kuma su sani Allah baya son zalunci. So duk wanda Allah ya bashi amana ya ci amana, shi da Allah, amana Allah za ta ci shi. Saboda haka duk wani shugaba, musamman na magana akan shugabannin da suka zo suka yi alkawari, suka gwada su tsarkakakku ne, waɗanda suke kai ba su iya ba a ba su sun iya, kuma aka ba su, kuma daga ƙarshe ɗan Najeriya ya zo ya shiga matsanancin hali wanda ma ya fi na wa'yancan wa'yanda ake ga ba su iya. Na farko rashin tsaron dai inda ma babu shi a da, yanzu ga shi nan. Sannan kuma tsadar rayuwar nan, tsakani da Allah yanzu ka kalla, na ranzai da Allah, da shinkafa idan ka ɗauki 8,000 za ka shiga kasuwa za ka siyo buhun shinkafa haka yau canji. Amma yanzu nawa ne buhun? Kuma ma'aikacin gwamnati wanda ake ba shi albashi nawa shi aka ƙara mai? So idan kuma shi bai da isassun kuɗin da zai yi gudanar da harkar shi, ya siya abubuwan da yake bukata a rayuwa, kenan fa purchasing power shi yayi ƙasa. So idan ya kasance purchasing power shi ya ƙasa, ba zai iya sayan abubuwa da yawa ba, wanda kuma hakan zai shafi kasuwanci. Kaɗai wayanda suke sun yi a can ƙololuwa su za su mora, wayanda suke a tsaka-tsaki su sha wuya, wayanda kuma suke a ƙasa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So Allah ya sa mu cika da imani. Su kuma azzalumai da mayaudara, Allah ka shirye su, wanda kuma ba za ka shirye su ba, Allah ya musu abin da ya dace. Wassalamu alaikum. Last